Masu kallo na barkanmu da haka barkanmu da sake sara da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne hawala za mu fara ne da rikicin gabas ta tsakiya. Tsawon makonni kenan Isra'ila na shirya mayar da martanin harin da Iran ta kawo musu a ranar 1 ga watan Oktoba. Kuma alamu sun nuna cewa jira ya kare domin gab suke da mai da wannan martani. An iya gane haka ne bayan da asiri ya tunu bayan da wasu bayanan sirri dangane da harin sun fito kan shafukan sada zumunta. Yanzu kuma za mu duba su ɗaya bayan ɗaya amma kafin nan ga wasu kanan labaran. Zaman shugaban ƙasar ta karatowa Amurka 'yan takara biyu a zaben Harris da Trump sun mai da gidan abinci na McDonald's filin kamfen. Kazalika za ku cewa mataimakin shugaban ƙasar Kenya da aka tsige a kwanan nan ya zargi gwamnatin William Ruto da shirya kashe shi. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu ne yau. Makonni kenan Isra'ila na shirya mai da martanin harin da Iran ta kawo musu a ranar 1 ga watan Oktoba. Bara mu duba bayyanannen shirin da ita Isra'ilan ta yi. Na farko sun samu kyautar gautaccen makamin kare sararin samaniya da gurin Amurka da ake kira da THAAD Missile Defense System. Na kawo muku labari a kansa. Bugu da ƙari Amurka ta tura dakarun soja har guda 100 zuwa Isra'ila da su kula da wannan makami. Isra'ila ta kashe shugaban ƙungiyar mayakan Gaza Yahya Sinwar. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu kuma na ta sakin satar amsa. Iran za ta iya zamowa abin harinsa na gaba. A 'yan kwanakin da suka gabata mun kawar da Yahaya Sinwar babban ɗan ta'addan da yaransa suka kashe mana mutane suka yi mu matan mu fyaɗe suka ƙona jariran mu da ransu yanzu mun kashe shi ba shi a doron ƙasa kuma za mu ci gaba da yaƙar sauran 'yan ta'addan ƙawayen Iran za mu nasara a wannan yaƙi. Netanyahu ya saki wannan bidiyo ne a ranar Lahadi kwana guda bayan da gidansa ya fuskanci harin jirgi maras matuki daga kasar Lebanon. Na kawo muku labari akan hakan a jiya wanda aiki ne na kungiyar mayakan Lebanon. Kungiyar ta harba jiragen yaki marasa matuka har guda 3. Isra'ila ta tarwatsa ɗayan kuma ya yada zango kan gidan Benjamin Netanyahu. Yanzu dai Isra'ila bata fito ta bada cikakken bayani dangane da al'amarin ba amma mai magana da yawunsa ya tabbatar wa manema labarai cewa gidan nasa ya fuskanci hari sai dai a daidai wannan lokaci Netanyahu da iyalansa ba sa gida. Bayan wannan hari da gidan Netanyahu ya fuskanta, Isra'ila ta mai da gagarumin martani zuwa Lebanon. Harin ya kashe mutane da dama tare da jikkata wasu kuma ba iya Lebanon ba har da Gaza. Zan saka muku faifan bidiyon hare-haren nasu a shafin mu na Telegram, link na kasan comment section. A takaice dai kungiyar mayakan Lebanon na da matsayin Netanyahu lamba a daidai lokacin da yake shirin kai wa Iran hari. Mun iya gano hakan ne bayan da wasu bayanan sirri dangane da yakin da Isra'ila take a gabas tsakiya sun fito kan shafukan sada zumunta.